Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan channel namu mai albarka Crypto Signal AMC. Da farko ka danna mana subscribe, kai mana share, kai mana like domin samun shirye-shiryenmu akan Crypto Signals. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. So hallau dai yau ma gashi nan na taho da wani airdrop ɗin, wato mai suna BabyDogeDooDoo. So wannan airdrop ɗin za ka ji description na wannan bidiyo a YouTube ka kuma contract address ɗin da kuma link ɗin. So za ka shigo cikin Trustwallet naka kamar yadda kuka gani, za ka zo nan gurin sai ka yi pasting contract address ɗin. Bayan ka yi pasting contract address ɗin, za ka yi adding token custom, za ka taɓa shi, za ka zo nan gurin ga network za ka mai da shi kan smart chain. So nan za ka yi pasting contract address ɗin. So bayan ka yi pasting contract address ɗin sai name. So za ka yi pasting, za ka kai kwafo name ɗin, in ka kwafo shi in ma rubuta shi za ka yi gashi nan BabyDogeDooDoo token. So nan gashi nan dodo decimal 18. So sai ka yi saving. In ka yi saving za ka ga gashi nan ya yi adding token ɗin gashi nan kamar yadda kuka gani. So abu na gaba da kuma za ka yi shi ne za ka je Dapp browser wadda gashi nan a ƙasa kun gan shi. Za ka shiga, so bayan ka shigo ya buɗe, so za ka yi pasting wato link ɗin na wannan token mai suna BabyDogeDooDoo, sai ka danna searching. Bayan ka danna searching za ka canja network nan ya koma kan Ethereum gashi nan, koma kan smart chain, za ka mai da shi kan smart chain. So bayan ka mai da shi kan smart chain sai ka jira ya buɗe, in ya buɗe za ka ga inda aka rubuta claim airdrop gashi nan, sai ka ce airdrop, sai ka ce get token. So in ka ce get token zai nuno maka haka, so gashi nan sai ka ce approve. In ka ce approve shi kenan already yanzu token naka zai je. So kamar yadda kuka gani yana searching. So yanzu already token naka ya riga ya je account naka, sai ka ce okay. Abu na gaba da za ka yi shi ne za ka zo nan gurin ka taɓa, za ka taɓa, in ka taɓa sai ka zo ga nan wallet, sai ka ce wallet. So in ka yi refresh za ku ga gashi nan sun ba da guda 800 dodo. So na gode, sai ku kasance tare da wannan channel namu mai albarka. Domin kasancewa tare da mu, ku sai ku danna mana subscribe, ku yi mana share sannan ku yi mana like. Na gode.